To me yasa ya tsarsa take bari? Ya hankalinsa a kina ga tashe. kifi shiga tashin hankalin ma. Lafiyar sa kalau fa. Kirkiro magana fa kawai ne amma har ya hau. Wai tukunna ma shin yana son ki ne wai? Ka daina wani zancen banza. Amma ko kawai. To shikenan kike ga mun ta bangaren ki. Ke din ko kina Amma ko ta sono maza. Suk. Kowa ya kasance cikin shiri, kada ku bari ya tsere. Bayana buguwar taka ba har haka bace, ba za ka mutu ba. Da gaske? Ba zan mutu ba? Samun mijin bazawara da samun arzikin yaro duka biyu sun dogara ne da sa'a. Babban yayin wannan san ba marfi na bane, ba kayan haɗin yaji na bane. Amma ai shirinka ne. Babban yaya, ni fa na zo nan ne kawai dan na sai da fili na gado. Bana da wani gami da gaba da abokan yinta. Ni fa ban aikata laifin komi ba. Mai yiwa bisa wani tsohon laifi ne, tsohon laifin da babanka ya aikata. Babban yaya, to me yasa kuma sai a hukunta da bayan ba shi ya yi laifi ba? Inda yaya za su iya gadar dukiyar da babansu ya tara ya bari, to me zai hana su gaji laifin da ya aikata? Wayo! Duk ihun ciwonka da za ka yi kai, domin zuwa gobe zan ƙara maka da duk wani ciwonka. Aikin da ban ƙarasa ba yau, goben nan sai na ƙarasa shi. Alkawarin Balwinder Singh Sandu kenan a gare ka. Ka dinga jaraba murmushi mana wasu lokutan. Wayo, Fami! Billu! Kai! Ki gabarshe ni Fami, sam ban ganki bane. Ai matsalar kenan Billu. Ba ka taɓa kai idan ka ma balle ka kalle ni. Sake ni Fami, idan wani ya gama fa. Ka manta da mutane kawai. Kallo na kawai za ka Fami ki bari dan Allah. Kin san zuciya, ruguji take kamar injin tarakto. Ki rabu da ni Fami. Ai zuciyar da ta kasance ba ta bugawa, da kuma gyaren da baya zamewa, da kuma namijin da baya kuka, kana da masoyin da yake cikin natsuwa kullum san ba sa yiwuwa. Billu, kai ba ka taɓa tunani ne ma a kaina? Fami, don Allah. Fami. Na? Ina so in baki wata gami da taurari. Wannan shine abin da nake tunani. To amma ya zan yi Fami? Domin da fari ba zan iya isa ga samaniya ba. Sanan na biyu ita kuma zuciya ga irin tunanin da take yi. To wai me zai hana ka so ka same ni da rana? Kamar yadda muka saba haduwa shekaru 25 da suka wuce. Ka tuna lokacin da naka yi gwangwani daga makaranta? A wancan lokacin nakan je na same ka a gonar rakin doki. Ka tuna? Wayo Fami, ki daina tana min. Hakan yana sa ni cikin shauki. Kai. Raken gobi da kuma fim din soyayya na jarumi Rajesh Khanna. Haka. Ba za su taɓa mantuwa ba. Haka. Ke manta kawai. A'a. Aha. Ke lalla manta.
mun samu mun aiwatar daidai da kiftawa mun shage shi. mana. Yawa wannan fa matashi ne. To kenan yana ina. Dan uwa wani lokacin ka jaraba yin dariya. Ai na man na san gadar zare kuka shirya min. Amma ni ba baru bane, ni zaki ne, zaki. Tun da kai zaki ne ka fito mana mala mutunci. Da gaske? To ai kenan. Ga nan ko yanzu an tayo. An tayo Fito mana. to mana. To shikenan ga nan fitowa. Fito mana to. A in dai fitowa ne ai ga nan fitowa. Aha. To mana to zo. Kai da gani ku baya. Kai ku baya. Yan uwa ni zaki ne. Ni ba kare bane da zan fito lokacin da kuke bukata. Kawai da muradin raina nake aiki, yanzu kuma ban da niyya. Yanzu zaki bacci yake ji, saboda haka zaki zai je bacci. Da safe a yi bacci a hantse. Dan uwa ban gane abu ɗaya ba. Ta yaya kai wannan sardar din yake motsa kirjinsa haka? Shiru. Barka da safiya dan uwa. Ka dinga dariya mana wasu lokutan. Ya nake ji kamar kana so ka sheke ni ne yayin da nake kodin mu a cikin cakwalkwalin bacci na. Ai kawai matashi nake so na baka dan uwa, ka ji ko? Na gane. Sai dai ba ma karban komai daga bakin mu. Hatta matashi ma. Sai dai mu ba bakin mu abu. Na kasa yadda. To karka yadda din mana ni ban damu ba yi. Gaskiya dan uwa wannan riga ce mai kyau. Riga? In dai riga ce to gata nan na baka kyautanta gata. Daga Canada aka kawo ta. Da gaske? Dan uwa wannan kyallan ma kai. Shi kuma daga Karnal aka kawo shi. Gashi, shi ma na baka. Dan uwa wannan wayar to nawa ne yayi? Hoto megapixel 8, yar dangwala ce. Ka gane? Dan uwa zan iya sa yatsa in taba gani? Muna cika duk wasu muradan bakin mu. Hatta waɗanda ba za su daɗe a raye ba. Ba ma taɓa ƙi musu duk wani abin da suka nema. Saboda aka karɓa. Na gode dan uwa. Karka damu ba komi. Bai san cewa mu za mu iya bawa bakin mu ko ma me ba. Inda suna cikin gidan nan kadai. Da zarar ya fita kuma za mu san me komi. Har da rayuwar sama. Barka dai Malam Sandu. Yau kuma Goji Chaudhry. Me yake tafi da kai zuwa nan ye? Me? An hana 'yan sanda zuwa nan ne? Ko me kake nufi? Muna maraba da duka bakin mu hatta magawa ma. Kai jami'in gwamnati ne. Ta wace hanya za mu taimaka ma? Kara ku aka kai a ofishin 'yan sanda. Da gaske? Mun samu labarin cewa kun yi wani bako. Kulle a cikin gidan nan. Kun garkame shi kun hana shi fita. Yayin da kuke ta gana masa azaba. Ba tare da ya ci komai naku ba. To ai mu kan maso muke ya fito din. Amma addakarin ya ki fitowa. Ko ba haka ba Tito? Wato da fito ku sheke ni ko ba haka ba? Speta dama ni ne nan da kira ka a waya. Yanzu ga da na fito sai aka yaya. Ga hukuma na ai mai magana sai ya fade ta. Ko ba haka ba Tito? To ya kace to ni? Babban yaya wasu lokutan ka dinga jaraba yin dariya mana. Kowa ma a cikin gidansa zai iya gwada cewa shi jarumi ne. Hey, tice kale santa banta lovely da dan kwakwar. Kai ma zai kawai. Barin gaya muku kuna ji na rantse da babana da kuma renan babata wanda ya sai dumfare ni a wajen da ba gidansu kowa bane a ga yadda zan yi da mutum. Jibe su masu san daukar fansa. Yayyen labai. Tun kafin jini na ta farfasa na fita hayyaci na gagar kowa anan kai sauri ka dauke ni daga nan yan labai. Ka dauke ni. A cikin kuwa ya bashi waya. Baban yayi to ni ne da bashi kyautar wayar. Tuni bakon mu ne yayi. Da kyau Tony, da kyau. Zana, hago, mana mutunci. Speta kada fa abin da ne ya rude ka wallahi ni mutumin kirki ne. San bana daukar doka a hannuna. Ba da haka ba da na ji da su ai. Ka san cewa yan Punjabi su ne lamba daya. Saura kuma su biyo su a na biyu Allah ka.
Yalla bai shin wai a bayan motar na allika ana ba da kyautan kuɗi ne? A'a, To ya kai waɗancan suke ta bin mu. to ai demokradiyya ake. Bana da wani ikon da zan hana su bina. Kalli gabanka. Yawa to mun iso. Na gode dan uwa. Ai ina ganin ka na san cewa kai mutum ne wanda ka sa abin da kake yi. Kai dan sardar ne, ni ma dan sardar ne. Sauran duk ba sa da amfani. Shi yasa ake kiran 'yan Punjabi kabilu marasa tsoro to. To amma dan uwa, wannan ofishin 'yan sanda bai tsufa ba kuwa? Anan ba ofishin 'yan sanda bane. Ba gidansu kowa ba ne. Yalla bai sandu. Bakonka ya fito daga cikin gidanka. Aiki na ya kammala. Shin da wani abu ne kuma? Na gode Allah bai Chaudhry. Na bar ku lafiya. Speta! Mutumin da bai san doka ba. Kana da gaskiya. Kowa zai iya gwada shi jarumi ne a cikin gidansa. Amma shi zaki. A koda yaushe shi zaki ne. Babban yaya, na yadda kai ne zakin gaba ɗaya daji a yau. Saboda baka ne amma ina matuƙar ganin kimar ka. Kai Tito, ciro min zuciyarsa. Mu ga iya adadin ganin kimata da ke cikinta. Minti da Tito, ka yi kokarin ka fahimta don Allah ka ji ko? Yayi billu, wato ku 20 kuka zo, kowa kuma da makami, ni kuma gani ni kaɗai ba makami. Ya kamata a daidaita gwabzawar. Ungo! Minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya ma. Babban yaya, ni mabiyin addinin Sikh ne. Sikh daidai yake da mutum 125. Kuma gashi ku 20 ne kuka zo. Ku ƙaro mutum 124,980 sai mu yi magana. Daga nan sai a caskale ta. Wannan sardaɗin ya yarda da gwabzawa ta daidai wa daida. Ji ba adadin kufa. Kadan lamatsa. Haka ne fa maganarsa. Warai. Yaya, a gaba ɗaya kawai nan ma ba ma da mutane da yawa haka. Da gaske? Baban yaya, ni fa ina ganin wannan gaba ɗaya rena mana hankali yake yi. Mu kuma shine muka yadda? Eh mana yaya. Kai haka ne bayan mana hankali. Kai ka dakata! Ka dakata! Idan kai sardar ne to mu kuma sandu ne, mu sandu Wai ne. baban yaya. Dishe kale santa banta da kuma wabbu. Kai minti ɗaya, minti ɗaya. Minti ɗaya. Babban yaya. 2, 3. Haka 650 fa kenan. 125 ya kamata. Babu adalci a nan. Babban yaya. Babban yaya. San ba zan yi fada ba. Kuji mai lesi, ku san gamo. Kai ba ni za ku san game ba, shi za ku san gamo. Ba za ku je. Kai ku gamo shi, ku gamo shi.
wasu lokutan ka dinga jaraban murmushi mana to. Ina kuma ne shiga? Dan wa tambaye ka mana, wai wanne ne fi doki ko mota jeep? Doki ya fi mana. To kenan kaga ai da ka sai da waki ba. Da ba ruwanmu da sayan mai, kuma zai iya shiga kowane lungu da sako, kuma kaga bugu da ƙari su da waki suna haihuwa, kuma mota jeep ita ba ta taba haihuwa. Shiru. Kai kawu, bude takarka. Wayo na ji jiki. Kai, wai a ina muke ne? Kawu, kaga dan wana yanzu da shi ma daga sama ya fado. Shin ka gan shi kuwa? Kai ha magoni ne fa. Kai na wancan sadarin ne. Jesse! Ba dan sake dawowa ba! Jesse! Kai, ba kai yake kira ba, ni yake kira kai. Sunan ka ne Jesse? Wayo, a ce sunan ka kai ma Jesse ne? Jesse dakata. Dakata Jesse, dakata. Jesse dan Allah ka bari saukan yaso sai ka karasa. Minti ne Jesse, sauka Jesse. Jesse, dan wa Jesse, wayo, Jesse. Dakata, dan wa Jesse dan Allah ka bari da sauka ka ji ko? Wayo dan wa Jesse. Jesse! Barka da safiya. Gaskiya fa Saddar, akwai ka akwai shauki. Wato yanayi ne ya zo da haka. Na ga alama. Kuma gaskiya da kika yi wankan nan sai kika ƙara kyau sosai. Makaryaci. Da gaske. Magana sirri ce? In koma? Aha. Ka dakata ina ka je? Ni tafiya ma zan yi an tana kira na. Tantiri wai me ya kawo ka nema yanzu? To Sardar, ya ciwon naka dai? Ciwo? Hayo! Amma yanzu da sauki ai. Da kyau. Gaskiya ka iya zuwa a daidai lokacin da ya dace. Antini ma tana kira na. Yanzu ya saki koma cikin gidan. Yayi ina da wata shawara. Faɗi miji. Ba za mu iya sheke shi a cikin gidanmu ba ko ba haka ba. To kawai me zai hana mu sai da gidan namu? Kaga kenan ya zama ba gidanmu ba, shi ma kuma ba bakonmu ba. Kaga daga nan za mu iya sheke shi. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba dan uwa? Yayi Billu. Na'am. Shawara ta yi ba? Zo nan yaro na. Ai dama na gaya maka. Jaki hamago. Ban gaya maka ba cewa idan ka girma ka jeran wandon yaranta ba zai shige ka ba. Kuma cewa launin zinare ba zinare ba ne. Ja ka ban waje. Lalle kai ya bada shawara. Sai na shimfiɗa mamari. Tito, na yaya. Ka kirawo ƙarin doki. Yau ranar lodi ce. Idan baki suka zo zai iya sulalewa ta cikin su ya fece. Kai cindar! A kirawo doki daga gudu da spur!
yawa aha ku ƙara so. Wayo na shiga uku na lalace. Wayo ina gaba zan wuce yau ba a duniyan nan. Yanzu ina zan je. Sardar, ka dinga jarraba murmushi mana wasu lokutan. Hani kam kullun cikin murmushi nake. Kawai na shiga shauki ne lokacin da nake barin gidan nan. Na gane. To ani da yake bana iya jurar rabuwa ne. Magaryaci. Da gaske ne. To shikenan. Dama fa ina so na gaya miki wani abu. Na riga da na san ko me za ka faɗa min. Kin sani? Ta yaya? Ga komai na a fili? Shashasha ka mai da ni komai. Ai lokacin da ka kirkiri ciwon bayan ƙarya ma ina sane. Me? To shine tuntuna baki gaya min ba? Da yake gaskiya ina cikin tsoro ne. To ai da kai ka gaya min. Ko ka yi min alama tun a jirgin. To ya hakan zai yi bayan sai da na zo na gane me ke faruwa? Idan ya yi billu ya gano fa. To ai ya riga ya sani ai. Me? To lalle fa zai sheke ka. Ai abin da nake tsoro kenan. Kada ka damu, zan yi magana da yaya. Zai saurare ni. In dai har na kasance a raye kenan ba. Ga nan zuwa. Na tafi. Kana ji? Ka ci gaba da murmushi. Murmushi yana maka kyau. Ka kula da kanka. To ai ga kinan domin hakan. Da soyayyar ki zan manta daga bale duniyan nan akan soyayyar ki kadai. Wato kai kana da matukar wayo ko? Man, kai sardar ne? Ni ma sardar ne. Sauran duk ba su da amfani. Na gane. Sardar ya shiga kogin soyayya. Shin ka san cewa sardar yakan zama mai hadari idan ya fara cikin soyayya? Kai dan sardar mai wayo zo nan zo nan. Ya kai ka sani. Da farko sardar zai fara soyayya, sai kuma a karya masa zuciya, sai kuma sardar ya an taya barasa, kuma kai kanka ka san cewa bagajin sardar yakan zama mai hadarin gaske. Ni na san haka ne saboda kai sardar ne, ni ma sardar ne, sauran kuma duk shirme ne. Kai magana irin ta asalin 'yan sardar. Me ba to? Na fara soyayya Bobi. Kenan wannan dogon sardar din mai duhu ya amince ba? Mana. Me yace? Ai shi sardar ne ba zai faɗa kai tsaye ba. Babban abokin anti ne shi, za a hana su aure ne. To ya batun barasan? Da fara tukunna bari kofin farko ya ladabtar da ni. Sardar, to ya ka gani? Ka faɗa mana ya ka gani? Kin yi kyau sosai. Haɗaɗɗiyar cika. Ka san wannan rigar ta mamata ce. Kullum ta sa rigar, sai ka ji baba ya ce, haɗaɗɗiyar cika. In dai ina da ke a gefe na, zan iya lashe duniya. Hoton babanki ne wancan? Maƙiyanmu na gado su ne waɗanda suka kashe min dana. Muddin ba mu ɗauki fansarsa ba, ba a halin sandu ba nutsuwa. Shin ka san yadda ake renon yaran da ba su da uba?